madadin makaranta muna yi wa duk wanda suka samu halarta wannan barka da zuwa kuma muna addu'a yadda aka saba nan halarta a tsari ɗalibai da masu sabbin alfahari Allah ya Allah ta yi aiki da abin da ya koya a wannan makaranta. Assalamu alaikum. An fara shekaru daga ɓangaren arewa wanda aka tare da nan yara da ta da nan musa ko ta bayan yana da kyau ko muna ba ku da kyau mana masu gashi da daya muna mata da kyau kuma ko da shi wanda suka rike da shi zai gana musu Allah ya shiga da Allah duk wanda zai kawo shi da tsaya daga saman can ko daga can baya da Allah kada su shigo cikin nan gurin ko ma ta da aka shigo sai kai ku dan sai kai ku da za a yi gabaki ɗaya kowa da kowa wanda zai fito da kai kowane kansa yana nan gurin kowa da kowa a ciyawa ɗaya ko su za a yi saboda haka duk wanda an fara da su an samu kowa da kowane yaro an halatta a nan gurin saboda haka ba wai za a ce da ɗaya da ɗaya ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم